Kuyi subscribes a YouTube channel mai suna Kudan Media. Kaman a tayar gidan sarkin talakawa. Wannan awon kai halwa mutum. Kai Allah ja da mani gimbiya yar gidan sarkin talakawa. Awon da kace kenan? Ta gwara in yi dare yayin da in ka fada zan yi dare. Maje. Ta da wani. Maje. Tai ki dai shiru ko. Ki dai shiru. Maje. Kai ke ba kawo ki da gara ba. Au, sai yanzu ba ka sani kenan. Kai. Birman kiyadin kenan. Allah ya jada maninki gimbiya ya sarkin talakawa. Ban gane ba. Ba gwara ni ba iya garan ne ba a kawo ba. Kai da ka zo ka ba da sadaki ba a bashi aka baka aure na ba. Ke bara ki lallashe ne ba. Eh ba zan lallashe ka ba saboda ba ka ba. Ka mota nan. Kaga wallahi ce wallahi da sai sai murmushi. Kaga sai na saka murmushi. Eh shine ai ki sai haka. Kiko. Ba an ce amarya suna faranta mijinsu suna lallashin shi ba. Idan ya kawo musu abinci sun ci ba. Kai ka kawo mu abincin na da zan zauna in ya faranta maka rai? Ke. Ni ba mijinki ba. Me ne da ya na Allah muje? So na ce ma kai. Muje. Okay. Bayan ce amarya suna faranta wa mijinsu suna sa shi nishaɗi. In ya kawo musu abinci sun ci ba. Ai kai baka kawo ba, ta yaya za in faranta maka? Ni ba mijinki ba ne. Kai mijina ne mana. Kai. Ni na magana kina amsa mu. To ba zan amsa ba, ubana ne kai. Ki sani murmushi. Ai za ka murmushi. Dan kashi. Ki sani murmushi. Ni Allah gurin nan yana damuna wallahi. To kaga ni na daure ni ban yi dariya ba. Okay. Kaga ni shi yake dariya. Muje. Ke, ki sani murmushi. Ba zan saka ba. Dan Allah ki sani murmushi. Ina ta kokari kai gina na aure ko yayin da ni nan ce mu ma sai da mun kalle muka yi dare mu muka shiga wa. Mai mutum shi yake roƙa a sashi wani. Abu ya gaga ne ke da story ne. Muje. Muje. Dan Allah ki sani murmushi. Ba zan saka murmushi ba.